addu'a ce yake yi mai menene ya dai nune shi da yatsa tsawon akalla minti daya yana nune shi da yatsa duka hikimomin yan kokowa ne na san wato addu'a ce wani saddabaru ne yake son ya aiwatar to gata nan dai ta duka bayan kowane ya kare ire-iren addu'o'in da aka karanto da shi ga hannu a take ga hannu a take ishiya kuna dauri ga zan ta duka amma ishiya mu sake kai kowa jira yake ya ga yadda za ta kasance tsakanin Usman Hassan na Tilaberi Usman Hassan da ishiya ku musa Usman Hassan na dauri haka da yawa Usman ne kai hali Usman ne kai hali Usman ya zangaita Usman ya zangaita ya haukace wallahi ya zangaita Usman Hassan Usman amma ya zangaita wata kora ba ta kai ko ina ba dai an dawo tsakan hili haka an dawo tsakan hili tsakanin Usman Hassan na Tilaberi da ishiya ku musa doso da akwai kokowa hadi wallahi akwai kokowa kar ka so kaga hilin kokowa ne yadda ya cika da dan mutum Usman Hassan ya zangaita ga neman kawa Usman Hassan wallahi kace gashi ha ولا اله الا الله اتياكو ما يتقوا بي جيكا بربنا سيتي اشياء عثمان حسن نتلبيري والله يا دادي شي كيو يا كام بوغو اما يا رسول الله زيد شي تكين نظري يك يا زيد شي تدي قهو غدا زيي يا كاسا هيا يوزو لا اله هر يوزو ده سولا هر يوزو ده سولا يا درجه عثمان حسن ايا والله ايا ايا جنبي بار الله والله يا كيا عند دوله شي تبع شفيه والله عند درمي شفيه انا كوكاري امي دا شي ديسمبر يا دا تولا لا تبع جنبي انا كوكاري كوما ديسمبر انت بركوا والله والله وانا مو كنت انا كاي مي غايلون هر يوزو هر يوزو سما يا دا سولا ايشيا يا كذا كذا شيا دا سولا ايشيا موسى اندي ابا كذا با زاتي دا سولا اندي ساميكا كاشي كا تماني والله والله زاكو ليكي شبا ان باي هانكلي با يا كذا جنبي زاكو من سما سمن هاو كايا كايا هاو يا مو دبر كرسي سيا كوسه سوكا تشا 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 wallahi batkan ga te gabar na goguna amma isya ku go kai oro ani ga kan bayin kadi bi ganda binti hudu na goguna kai wallahi asmanar gurje zano zama za ku aka gani ma bordi nongo cine kana dige da shi a baya aga fata aga fata usman hasa ya cire kenan asmanar ga fata kaka su kada shi oh shele presio Usman Hassan ya ci dama Usman Alfata wallahi dai har yanzu ishiya ku Musa ya kaska da shi agwa ko sai ka ga ya yi da Musa ba ka ya ka wallahi yake rike da kai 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 ha ishiya ku wayo Usman ga fata ko masai ta rikice ta rikice ta rikice wallahi ta yi rijuwi ta rikice saku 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 la ilaha illa Allah ya masa kai banda wala oba tuba ila sak ila ka wallahi kokowa ta rikice hadi ta rikice wallahi ka ina da ma isiya ka musa ba ba da jambe ya kokuta amma da su alaji no mai irman diaba tora jina ina tsammani yana cikin wagen nan ko yana tribin wallahi jin gace jauga grammar shayan alaji no ma yana nan amma library plus moyan doso alhamdulillah bala go da jan duci bare kau kai a
Asuman. Asuman Hassan. Asuman Hassan Ducha. Javier Asuman Hassan Ducha. Asuman now. Asuman Javier Akada. Gilbert Zer. Javier Akada. Gilbert Zer Wallah. Javier Akada. Cha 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 cha. Javier Akada. Dabda Dula Balayara. Wen zaku isaka da doso mu zo kai zaka wallahi irma ma dai bai na ga samu gamo ha ha wata kila